Ai wanka? Na yi mana. Ni fa ba ni da lokacin yin wani wanka da na kika ji. Yawanci kina yawan damuna akan wanka. Garin tsaye wankan nan sai ki ga na zo na rasa wani abu. Je ka kawai, ni kyale ne. Ya baba ya tashi. Da sabe. Wace haya ne nake ji? A ba komai baba, normal. Dama baba ina da magana, ka san shi har kullun soja a gida shine babba kuma shi zai bada doka ko yana tare da wane ne. Dama abin da nake so di yadda za a yi karfe 6 baba ka taimaka a waje. Saboda akwai wani fita da za mu yi gobe patrol. Za mu kai kusan wata 2 muna patrol. Sus. Na kema na gaya miki sus. Ba na son ga kowa a waje har baban ma. Yauwa. Kai, me kake faɗa ne? Ni da gidana kuma ka mamaye can nan ma ɗan ɗakin da na samu. Sai kuma ka zo kana mun magana wai za ka samun doka wani lokaci ba gidana ba ne? Yanzu shi ke da tarbiyyar da nema da sauke ƙur'ani da kawai to yanzu ka ɗau kwandon iskanci da shaƙiyancin kasa a kanka kenan. Baba soja ne ɗan iska? Soja ba mutumin banza ba ne. Allah baba saboda abin da ya sa ma ba zan doka ba ta hauka yanzu ba saboda daraja iyaye. Nan ƙasa ba sauki sama za a iya sulhu. Kaga soja ne ni kuma ɗan sanda ne ni ɗan karota ne ni in ta juye ɗan union ne ni in ta juye ɗan agaji ne ni idan ta kai ta kawo ɗan hizba ne ni idan rai ya ɓaci zan iya kwamati daga har agaji zan iya yi zan iya gadi. Kaga abu 10 nan daga na gaya ma aiki na ne saboda haka idan kunne ya ji jiki da ya tsira ai takin kiyafa kawai ka tafi kawai sai na da an ta juye ni fa zuwa Allahu wa kai mana magani abinda ana ji da na gani hukunci mu mun gani rayuwar mu da